أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwarmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karbi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya duk inda take, ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya a duk inda take, ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje wa'yansu saƙonni nake da su guda biyu. Sako na farko shine alhini da kuma shiga lamari na damuwa na rasuwan ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu na sunna shine Dr. Idris. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya fi mu sanin hikimar da ta sa ya ɗauke shi. Kuma wani abu shine bayi na Allah ba sa kaiwa irin yanda wancan yake, yanayi na baji ba gani, sai dai a tura. Za ka ga yawanci bayan Allah ba sa kaiwa wannan yanayin, Allah ke karɓar rayuwarsu. Duk da cewa na ji ana ta zage-zage, 'yan bid'a kuna ta zage-zage, mu ba za mu yi zagi ba. Kuna ta hayaniya, mu ba za mu yi hayaniya ba. Jarraba ne Allah ya jarrabe mu, kuma daɗinta ma wannan jarrabar kowa zai tafi. Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Duk gaba ɗaya sai kun koma zuwa ga Allah. Da haka yanzu ne za ka yi, kai ma taka za ta zo, ta malamin ka za ta zo, amma mu ba za mu yi yanda kuka yi ba. Wato asalin irin wannan abin da 'yan bid'a kuka ringa yi, wani boka ne mahaukaci daga Kaduna shine asalin abin. Ya sa kyamara ya ce wai wa'yansu su ne masa tambaya, kuma ƙarya fa yake fa, ƙarya yake, ba wanda ya tambaye shi. Kuma wallahi yanzu ne ma muka ƙara tabbatarwa da cewa dakta da'awar da yake yi da aƙidar da yake tabbatarwa yanzu ne kuka sa masa stamfi na cikar sa ahlus sunna. Wallahi shaida ne kuka bayar, dan daman mu ga ya mutu ya rasu kuna zage-zage, kuna wannan shaida ne na cewa shi dodon ku ne, shaida ne. Inda a ce irin malaman nan ne da suke muku haka da kila kwayi ta'aziya ku yi musu addu'a, wanda in ka san abin da kai kake ahli sunna, addu'ar mushriki, addu'ar kafiri, addu'ar dan bid'a, in ba ta janyo ma musiba da bala'i ba cikin kabari, me za ta janyo ma? Addu'ar da ake da bukata shine addu'a daga mai tauhidi, ahli sunna, ba dan bid'a ba. Amma addu'ar dan bid'a, kazama addu'a, addu'an mushriki, mummunar addu'a, ƙazamin baki, wanda bai kaɗaita annabi Muhammadu da biyayya ba, bai kaɗaita Allah da zikiri irin na annabi Muhammadu ba, ya cika da kumfar bid'a da kafirci da shirka. Mummunar addu'a, ƙazama, magunyar addu'a wacce ba ta da amfani. Ai mu da kuka ce ma ba za ku yi masa addu'a ba, mu wannan jinjina ma ga dakta. Wallahi daman ai can mu ba mu ce ku yi masa addu'a ba, ba wanda ya ce ku yi masa addu'a. Wallahi ba ahli sunnan da zai nemi addu'ar ku in ya san abin da yake, saboda ku din kazamai ne, datti ne ku din mushrikai ne. Addu'an mushriki kamar yanda Allah ai ya faɗi kenan,
wa ma du'aul kafirina illa fi dalal, addu'ar kafirai cikin bata take. Shi yasa da mu ba ma nema, kuma wallahi wannan abin da kuka ringa yi wani stam ma kuka sa akan dakta, wani jinjina ne, wani kambu kuka bashi, wani matsayi kuka bashi. Wallahi da zan ji ku ne masa addu'a to da zan ji takaici a zuciyata, in ji damuwa saboda kazamai ne ku. Amma in kun yi zage-zage wannan ai haka mu muke so. Kuma mu ba za mu yi zagi ba, amma ku ajiye. Wallahi sai kun ce gwara dakta da mu, wallahi. Dan yanzu ba daga kafa, wallahi sai kun ce gwara dakta, wallahi. Wallahi sai kun ce ashe ma dakta yana saurara muku, wallahi. Kada ku dauka kun huta, kada ku dauka kun ci banza, kada ku dauka zamu bakku ku bata addinin Annabi Muhammad, kada ku dauka haka. In kuka dauka haka ma kun yaudar kanku. Shi yasa wannan sako ne zuwa ga ku ƴan bid'a, kuma ahlus sunna ine muku ta'aziyya tun daga ɗaliban dakta da makusantan dakta da ahlus sunna duka. Allah ya gafarta wa dakta, Allah ya sa ya huta, da mu da shi da ku Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa gobe alkiyama. Allah ya sa ya amfana da abin da ya wa addini, mu ma abin da ya saura cikin rayuwar mu Allah ya sa mu amfanar da addini da shi. Wannan hanyar kenan, haka za mu ta yi, mu ma mu koma zuwa ga Allah, wa'insu su su dora. Haka ne, hanyar haka take, kuma babu takaici a cikinta. Duk wanda zai yi da'awa kan tauhidi, kan sunna, wallahi babu takaici. Wallahi kawai sai dai jimami na rashi, jimami na damuwa, saboda an riga an saba na zamantakewa. Amma da'awa kan tauhidi, wallahi da kai irin waccan rayuwa a cikin shirka, a cikin bid'a, sa'annan ga jikinka ya bugu, sai dai a tura ka, sai dai ai kaza, wallahi gwara kayi rayuwa kankaniya cikin tauhidi. Saboda duk abin da zaka je wa Allah da shi gobe alkiyama in babu tauhidi, aikin banza kai. faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Haka Allah yace, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an. Haka Allah yace, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Haka Allah yace, wama umiru illa liya'budu ilahan wahida wama umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu ad-din. Haddai zuwa ƙarshen aya. Hunafa lillahi ghayra mushrikina bihi. Haka Allah yace, rayuwa cikin tauhidi, kankanuwar rayuwa, shekara ɗaya wallahi yafi kai shekara 100 cikin bid'a, cikin shirka. Saboda ka tozartar da rayuwarka. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Bid'a kenan, shirka da kafirci. Shi ya samu wallahi muna alhini ne da takaici na rashi, an saba. Amma wai ba dan cewa a'a wai ba ai wa addini aiki ba, wallahi ba ma alhinin wannan, wallahi. Ba wai dan cewa a'a babu aqida kyakkyawa bane, wallahi ba ma alhinin wannan. Alhini ne kawai na sabo, na an riga an saba, da kuma yanzu yaɗa addini zai yanke. Duk da haka kamar yadda manzon sallama ya faɗi, ba zai yanke ba. Kamar yadda yazo cikin hadisi, idza mata al-insanu ko idza mata ibn adam in qata anhu amaluhu illa min salasin, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Shi yasa da haka muna jinjinawa ƴan uwa nan, muna yi musu alhini, sa'annan kuma muna cikin damuwa. Haka Allah yayi, Allah ya fi mu sanin wannan hikimar. Allah ya gafarta wa dakta, Allah ya sa ya huta, Allah ya amfanar da shi da abin da yayi wa addini, kusakuransa da namu duk gaba ɗaya Allah ya yafe mana, Allah ya haɗa mu a cikin rahama. Wannan shine fata. Kamar yadda nace kuma sako zuwa ga ƴan bid'a ku tara. Za ku ga ƴan uwa ba ku ganni ba, ni karan kaina ba ni da lafiya a yanzu haka, ina asibiti. Wanda tun lokaci posting din ma da aka yi, ba ni ne wannan posting din ba a page na, kawai tashi ne sai na gani. Da haka naji, ban sani ba ko ƴan uwa za su je ta'aziyya dai. Duk wanda ya je, mu dai mun mika tamu daga nan. Haka Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana mu ma, da mu da dakta da ƴan uwa gaba daya.
Allah subhanahu wataala ya hada mu cikin rahamar sanan nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.